ahadin mai duniya domin salahu madafar auliya ubangidan duka mai kyawun ne a shafi'una faharin duka kulliya mai gidana almukutari. Kai salatin nan ya wuce yawa gurin habibu da ya zama inuwa ga kauni ya zama hasken rayuwa wa alihi da sahabbai har kuwa shehanai sirril asirari. Mai gidana sarkin auliya Amadu kogin wanke zuciya sirril hakika ka wuce ganiya ka taimake ni ka haskan zuciya na yaban kanzil asirari. Assalamu ala gausul azam barhama domin da haka ce na amzo nan kare da yaban babu salam sirru judu uban dukkan alam shugaban duka almukutari. Baba si da gare ka nake bara ka taimake ni ka karan fikira na yo yabo ga matsera shajira wannan da shi Allahu yake kira habibu na nurin bin nuri. Assalamu ala kanzul ula sarki a dole abika a hankula iyadda kaso ba mai furtala a dona kauna ta ce maka zulula matattara dukkan asirari. Kaunar ka annaba ta rike zuciya ta ratsa bargo tare da jijiya ga duniya na bani tsumagiya ga ta da mugwayen halin tsiya ka taimake ni ka yi mini daukiya sahibul mukuta ulkairi. Ni ban da kowa in ba kai ba ya fasihu mai kyakkyawar zuciya gane gaban ka habibu na sunkuya ka ɗauke dukkan kuncin zuciya man ba kulkullil asirari. Ni ban da gata wannan duniya in ban da kai mai sanya zuciya ka taimaka mini angon mariya kauna da san ka sun mamaye zuciya mai gidana almukutari. Ni ban da kowa in ba kai ba ka taimaka mini almukutari. Shugaba komai abunka ne in samuwar komai sanadinka ne dukkan halittu ka bi bayinka ne mun rike shi tagon Allahu ne mai gida nurul anwari. Ya shugaban komai mun hamina mafuffugar rahama sayyidina gata ga dukkan bayan rabbana wallahi kai ɗaya ne ga ilahuna sayyidul kullil abrari. Ya shugaba na zo ni gabanka ne da baitika domin ni naka ne ka yarda kauna ta sanni naka ne sannan ka yarda na ganka bayyane shugaba na almukutari. Abba ne manni ne na yabo ga shugaba na annabi sha yabo in wanda komai shi ke yin rabo alkasimi faɗa masa sha yabo shugaba na almukutari. Ni ban da kowa in ba kai ba ka taimaka mai almukutari.